sai mu koma kan tambayar ka menene matsalolin da ake samu in an yi da shi. Matsalar farko da akan iya samu in an yi da shi shine mutum 10 sun yi da shan, mutum 3 zuwa 4 ne suka samu nasara, sauran mutum 6 zuwa 7 kaga za su zamanto cikin tashin hankali. Me yasa nawa bai kama ba? Abin da muke gaya musu shine na ɗaya, duk sanin ilimin likita ko wani mahaluki a duniyan nan bai sai ya tursasa Allah ya yi abin da shi yake so ba, musamman wajen samar da rayuwar wani ɗan adam sukutun. Kimiyya za ta yi iya nata, amma abin da yake na ƙarshe shine sai Allah ya yarda, kamar yadda aka ce wa mata sha'una illa an ya sha Allah. Ɗaya kenan. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.